أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى بالله وليا ونصيرا، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وكفى به نبيا ورسولا، صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين آمنوا به وأيدوه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه. جعلني الله وإياكم في زمرتهم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك أن أقتال من تاتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. منا يوا الله غوديا سركي ميكوها ميكومي ده يسري أدوامو أيو أجكين كراتو لتافين سا ميجرما القرآن. Kamar yadda muka yi magana jiya, muna son insha Allahu ta'ala Laraba Alhamis za mu sauke wannan sura. Ranar Juma'a mu yi ta'alilin abinda muka karanta, mu doki izina da darasi cikin abinda zai amfanar da mu. Akan wannan muke cewa jiya, mun saya fadin Allah madaukakin sarki yayin da yake mana magana da halayen da kafirai suke kamanta kansu da matsayin da Allah ya ba su na rayuwar duniya na wadata da mu'minai, da shi kuma suke hujjancewa su ne abinda Allah yake so yake kauna, su adda daraja a gun Allah madaukakin sarki saboda shi ya musu irin wannan. Qur'ani yana gaya mana بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم، وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مكاما وأحسن نديا، وكما أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أساسا وريا، قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا، ويزيد الله الذين اهتدوا هدى، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. أشكي وين نن آيوي مكي تاليلين أبيندا مكا كارانتا أجيا. كامي مشيكشكين كاراتو منا أدعاء كدوكاني يوم أواد سكتي مكا masallacin Den Haag da wayanda kuma suka bada kudin su na taimakon marayu. Allah ya saka ma kowa da alheri inda suke, duka Allah ya biya su, mu da su duka Allah ya sa mu cikin ladan duka baki daya. Masu niyya ba su da iko, Allah ya sare musu. Wayanda ke da niyya suke da iko, kuma Allah ya ba kowa iko. Mamata masoya da yawa sun nemi ayi musu addu'a, Allah ka san su, ka san bukatun su, Allah ka biya. Wayanda duka suke neman mu musu addu'a cikin wayannan kwanaki, Allah ka san su, ka san bukatun su, Allah ka biya. Mamatan mu Allah ya ji kansu. Wa hasatan Malam Sa'idu da sauran yan uwa da muka rayu da su wannan masallaci, da wayanda muka rayu da su garin nan, wayanda suka je kamishi da wayanda suka rasu bayan shi, duka Allah ka ji kan lahirin su baki daya. Akwai tambaya wanda zamu ansa shi a gurguje. Shine cikin Al-Qur'ani akwai ilimin zahiri da ilimin batini. Wannan kalma ya yadu kwarai a halishin mutane, ya yadu a cikin littattafai ubahasatan wa'inda ke rike da turku sufiya, suna da maganganu da yawa a kai. A cikin malamai na tafsiri da malum malluga wayanda suka maida hankalinsu a cikin fassara ayoyin Al-Qur'ani yayin da muka je suratul Kafi karkashin atainahu min ladunna ilma, muyi wannan magana muka maimaita. Abinda yafi yaduwa a cikin halishin mutane
ba wannan lafazin batinin ba an fi ma'ana shari'a da hakika. Shi aka fi amfani da wannan lura, ma'anan zahirin shari'a da kuma ilimin hakika. Wato ilimi dangi guda biyu, Allah ya aiki annabi Musa alaihi salam zuwa ga Hidir ya je ya koyo wani fannin ilimin da bai sani ba, tare da cewa Musa yana zance da Allah, Musa yana da attaura, Musa yana riki da ilimi na hukunce-hukunce. To amma Allah ya aike shi zuwa ga wani bawa daga cikin bayi, fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Saboda shi wannan karatun malamai suna kiran dangane da wannan ilimi, ana ce da shi ilmul laduni. In ka shiga cikin littattafan tafsiri haka malamai za su faɗa. Shi yasa in ma ka ce da shi zahiri ko batini, ko ka ce da shi ilimin shari'a ko hakika, ko kuma ka ce da shi ilmul laduni, wato ilimi da ke zakkewa mutum daga Allah madaukakin sarki, ba da ya koya ta hanyar wasiyar koyon ilimi ba. Akwai nau'in ilimi guda biyu, duka daga Allah yake. To amma wannan akwai wasila da za ka bi ka koya ka iya, na biyu daga Allah madaukakin sarki yake zuwa. Na farko din nan wanda akwai wasila shine abinda mutum zai je makaranta ya koya, ko ya je wurin mastan shi, ko sana'a, ko kuma ya koya ta hanyar tajruba yau da gobe, ya kalli sama ya ga inda iska ya buga, ya ga gizagizai, ya ga wasu taularai sun fito, sai ya ga wata yanayi ta sake gobe jibi, kuma da ya sake ganin irin wannan yanayin da ya gani sakaran jiya, sai ya ga irin iskan da ya fito nan ya sake fitowa. Wani lokaci kuma in ya sake ganin irin wayannan taularai da irin wannan alamu, in ya sake ganin irin wannan iska, in abin ya tattabbata mishi so nawa, to duk wanda zai gani zai expect irin wannan abin da ya saba gani. Kamar abu da yake zahiri za mu iya buga misali fili, kowa ya gani yanzu da sama ya yi baki da rana, abin da ake expect ne za a yi hadari. Shi abin da ake expect za a yi hadari. To wanga ilimi ne da mutum kan sani tilka'iyan amma ta hanyar tajruba. Saboda ka, amma yana yiwuwa a yi saman a yi duhu daga baya ya wase, ba a yin ba, yakan yiwu. To amma so da yawa in dai ka ga da rana sama ya yi duhu, to abin da ke zuwa bayan shi shi ne hadari. To wannan ilimi ne tilka'iyan, yana zuwa tajriba. To ba wannan ɓangaren muke faɗi ba. Akwai ɓangaren da za ka ce makaranta kuma a karantar da kai, imma ilimin sana'a ko kuma ilimi na littafi, wanda za ka koya daga malami ta hanyar wannan za ka fahimci wani abu. To amma abinda ake ce ma ilimin laduni, kyauta ce daga Allah yake jefar da shi a cikin zuciyar bawan da shi Allah yake so. Wannan irin kyauta irin shi ne aka ba Hidir alaihi salam. Alƙur'ani kuma ya yi mana ishara cewa duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanar da shi ilimi daga gare shi. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, man amila bima alim warasahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Wanda ya yi aiki da ilimin da ya sani, Allah zai gadar da shi wata ilimin da bai sani ba. In ka koyi abu cikin addini kai fama kai aiki da shi, to Allah zai sanar da kai wani ilimi wanda baka sani ba. To wannan ilimi shi yake zuwa daga Allah madaukakin sarki, sannan yana da hanyoyi da yawa. Idan ya zo ma annabi wahayi ne, in ya zo zuwa ga hanyar wani waliyi ilhama ne, yakan faru ma mutumin da shi ba kowa ba ma Allah ya bashi, bal yakan faru ma arni ma Ubangiji ya sanar da shi wani ɓangaren fahimtar wani abu, wanda idan ya hada kuwa sai abu da yawa ya tabbata. In ya faru hannun kahuri mai sabon Allah mai mujahara, shi kuma nashi istidraji ne, illa Allah yana mishi wannan ni'ima don ya gane fadalan Allah ya gyara, ko Allah yana mishi wannan ni'ima saboda ya kyale shi ranar tashin kiyama ya iya ya rike shi.
To, amma abin da zai yi magana a bisa kan wannan fanni, wanda ake dogaro da shi ƙwarai, ina tama wannan mas'ala ya shafi wani magana da ake yi ma waɗansu wai sunansu yan hakika. Suna yin abin da suka ga dama, suna shan giya, suna neman matan banza, suna shan wiwi, suna shan ƙwaya, suna komai da ka sani musulunci haramun ne. Amma in ji su, wai sun yi tarbiyya, sun kai ma'arifa, sun san Allah, saboda haka komai daga rannan ya zama musu halal. Suna yin hujja da kisan Musa da Hidir. Mun sani kashe kai haramun ne cikin kowane shari'a. Hidir ya kashe yaro. Ka ji ko? Ai laifi ne zahiri, amma hakika da aka yi bayani an ga kamar ba laifi Hidir ya yi ba. Fasa jirgin ruwa, mutane su doke ka cikin jirgin ruwansu, ka doki hamma ka faffasa ka futa. Laifi ne zahiri, amma da ya yi bayanin hikiman da ke ciki sai aka ga ai ya gyara ma ya taimake su sosai. A wannan wurin nake ce ma masu wannan fassara da kisan Hadir bisa kan halin da su suke yi yanzu. Ababa guda uku Hidir ya yi, shi Kur'ani ya karantar da mu. Na farko ya fasa jirgin ruwa, na biyu ya kashe yaro, na uku ya iske gidan marayu za su zai fadi sun nemi a taimake su. Aka ki taimakon su wannan garin, kuma ya ga ga wani gida na rushewa ya je gyara. To, don Allah masu dawon hakikan nan su tattara kudin su su rika gyara gidajen marayu. In kuma hakikan shi da yake fadi gaskiya ne, ai Hidir ma ya yi abin da zahiri laifi ne, amma hakika abin ba laifi ba ne. Don Allah ya je kofan gidan unguwansu, in akwai wani dan sanda ko wani soja, ya samu dan sojan nan ya murza mai kai ya yar. Ko kuma ya je iske lorin police station ya doki hamma ya faffasa mai su glasses. Hidir ya fasa jirgin ruwan mutane, don Allah ya doki hamma rana dai tak ya jarraba. Ya je ya samu 'yan sanda, shi 'yan mobile force sun fito, ya doki hamma ya faffasa musu glass. In sun tambaye shi ya ce zahiri ne na muku barna, amma hakika gyarawa na yi. In ya so mu ga abin da jikin shi zai gaya mishi. In jikin shi ya gaya mishi, wannan kuma ya yadda, wannan kuma menene? Ya yadda kuma wannan hakika ne. Yaya hakikansu bai sa su ba, in ya ga dan soja unguwansu, ko da ma ya zage shi zai taba shi. Ya yi wasan man da zai taba shi, ba zai yi wasan da zai taba shi ba. Me yasa hakikan shi bai ba shi dama ya ji ya mamari dan shugaban kasa ko dan commissioner of police ko dan wani gwamna ba? Me yasa hakikan shi bai sa ya tara duk abin da yake da shi na dukiya da karfi? Mun ga ya je yana ta gine-ginen gidajen marayu. Me yasa hakikan shi bai sa yana dokan hamma yana faffasa motocin mutane da na 'yan sanda? Amma hakikan shi ya ba shi dama ya sha giya, tunda gwamnatin Najeriya an ka sha giya ba abin da za ta maka, ko ba haka ba? Sai sa wannan ya sha. In ka nemi matan banza ba abin da za su maka, sai sa wannan ya yi. In ka sha abin ganga ƙwayanka ka bugu ka je daki kai kwanciyanka ba, sai sa wannan ya yi. Su hakikan su banda wannan lalacin gaba ɗaya ba wani hakika ciki. To, ai hakikan Hidir babu ko guda da ya shafi waɗannan ababa. In dai Hidir shi ne shugabanku a cikin wannan fassara, to ga abin da ya yi. Don Allah ku fasa motocin 'yan sanda da hamma, kuma ku saya su zo su same ku, domin shi da ya fasa bai gudu ba. Ku kama iri yaron mutane ku murza kanshi, in ya so ku yar, in ya so ku ga jawabin hakikan abin da zai zo same ku. Wallahi summa tallahi, wannan hanya ce ta bata, hanya ce ta hallaka, hanya ce ta musiba. Jarabta ne mai ƙarfi ma al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da aka samu ire-iren irin nan mutane cikin al'umma, kuma hal Qur'ani gare su wai suna karantawa, da Qur'anin ma suke fassara, da Qur'anin ma suke kafa hujja bisa kan abinda Qur'anin nan ya haramta. Kuma bugu da ƙari ba sa sallah, ba sa azumi, ba abinda suke yi. To, yanzu tambaya, wai ka san Allah, ka san ka zama dan hakika, ya sa ba ka sallah? Wai da kai da malaminka
ko shehunka, wa ya fi wani sanin Allah? Da kai da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa ya san Allah? Manzo Allah ya taba barin sallah ne? Manzo Allah bai bar sallah ba har ranar da zai koma ga Allah, halshin shi bai sauka ba face yana yi ba al'umma nasiha, assala assala wa ma malakat aymanukum. Wai ka zama dan hakika kafi kowa sanin Allah? Ka taba jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha giya? Ka taba ji ya nemi matan manza? Ka taba jin ya sha kwaya? To wai addinin nawa annabin kake yi? Idan nashi kake yi, to kuma ka san shi ya zo da wannan Qur'ani, ya fi ka fahimtar abin da ke ciki. Shi Allah ya ba sako, shi ya je sadu da Allah madaukakin sarki, shi ne wanda ya ga Allah ya yi munajati da Allah madaukakin sarki, shi mala'ika ke zuwa mai sako daga Allah. Me yasa waɗannan ababa duka a cikin rayuwarshi ba mu taɓa ganin ya yi ko guda ba? Mun sani malaman da kuke buga kirji kuna cewa kuna tare da su, sun fito sun yi barranta da ku bisa kan wannan akida, sun barranta da ku bisa kan wannan hali. A risalatul muntakimu, Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa, saura kaɗan zan ɗauki izini, yushaku an arfa al-izin an kulli mukaddami, zan ɗauki izini gaban dukkan wani mukaddami wanda yake a gaban shi ana saba ma Allah madaukakin sarki. Ba ma shi ba shi ke yi ba, a'a, idan zawuyan shi ana ketare haƙƙin shari'a, to za a ɗauke mai izini. Matukan ya gani ya sani yana yi, za a ɗauke mai izini, ba ma shi yake yi ba, to ina ga wanda yake yi? Mun karanta a cikin Rasa'il na Shehu radiyallahu anhu a wurare da yawa kuma sau da yawa mun ji nasihan da suka yi ma al'ummar musulmi bisa kan sallah. Yana daga cikin abin da ke kara suratarwa risalan da muka karanta, akwai inda yake cewa wa inni usiku bi umurin kullu man waqa'a fiha amatahu Allahu kafira. Ina muku nasihi, wasiyi ku da ku nisanci wayansu ababa, dukkan wanda ya fada a ciki to tabbas kan ya mutu, ya mutu kafiri, ar ne zai mutu. Daga ciki ya ce kasratu zina min ghairi tauba, mai yawan zinace-zinace bai tuba, in bai bari ba ranar mutuwa ar ne zai mutu. To ta ina kake dangana kanka da shi? Kuma ga wannan shi ne halinka da sunan wai kai dan hakika, wai kai almajirin shi ne. To a cikin ilimin addini akwai ilimin luduni, Allah madaukakin sarki yana ba wanda yake so. Sannan wayadin lafazin hakika da shari'a abu ne da malamai suka san shi cikin addini, an san shi zahiri. Misali kawai zan buga, ya so in kulle, dama irin tambayar ga yakan ci mana lokacin karatu kwarai. Misali kawai zan buga, wa yake kashe wani? Allah. Shin wani ya mutu ba da yardan Allah ba? Babu. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha. Amma wanda ya kashe wani fa za a kashe shi. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi faman kutila lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa adahu ilayhi bi ihsan. Zahiri wani ya kashe wa, amma hakika Allah ya kashe shi. Difference kawai kenan. Ma'ana hakika wani abu bai faruwa sai da yardan Allah. Amma idan kuma abin ya faru ta hanyar wani zahiri mai shi yayi, saboda shi shari'a ke sai da mishi hukunci. To shine lafazin da malamai suke amfani da shi, amma duk wani hakikan da ya saba ma shari'a to kariya ce, kariya ce, kariya ce, ba addini ba ne. To amma akwai hakikan, akwai, akwai shari'an, akwai, akwai ilimin zahiri, akwai, akwai ilimin luduni, akwai. Kuma masu ba da martani, in kuka zo she ku yi inkarin ilimin luduni, ku ce babu. Ai Hidir da yayya kare ya ce wa ma fa'altuhu an amri, bawo Allah, shi da Musa suke tafiya zai gwada mai Musa karatu. Ka lura da kyau, sai ya fasa jirgin ruwa, bai fasa Musa bai san hikiman da ke da shi ba, domin yana da ilimi daga Allah da Musa baya da shi. Sai sa abin da yake da shi nan a lokacin abin da ya faru wurin Musa, Musa bai san hikiman da yasa ba, saboda shi ma ya yi tambaya. Ya ce a harakta hali tuburika alaha, da ya je ya kashe wani, Musa ya ce aka talta nafsin zakiyatan bighairi nafsi.
inda duka zahiri ne da bai buya ma annabi Musa alaihi salatu wassalam ba a lokacin da abin ke faruwa batini ne, amma da aka mai fassara sai ya gane hikiman nan. To sai sa haka ababa sukan faru a cikin al'umma, mutum kan zo ya samu kanshi cikin wayansu halaye na condition imma wan ko wan, ko kuma ya samu ilhami daga Allah madaukakin sarki a bisa kan wata maslaha, bisa kan wani abu wanda abin ya faru a zahiri a ganin ka kai te mai shari'a ne, a hakika umarni ne ya zo mai shi daga Allah madaukakin sarki, amma ba ma ganin abin cikin sabon Allah, ba ma ganin shi cikin shaye-shaye, ba ma ganin shi cikin kwaye-kwaye. In dai sun zama yan hakikan gaskiya, kuma hidir shi ne malamin su a cikin fassarar da suke yi, don Allah su je su fasa motocin yan sanda kuma kasu gudu su saya, su ma abin da zai same su don abin da aka musu ai shi ma a hakikan ne. Ya so mu samu lafiya, Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu. Ko ka kama dan wani soja yana kallo ka karya mai hannu ba kan ma ka kashe shi, kai dai sa gwiwa kawai ka karya hannun shi kawai, ya so kai kuma ka saya hakikan da kai ma yaron shi, shi ma ya zo ya maka irin nashi hakika. Ni so mu gani ko wata an samu lafiya. Muna kira ma masu abin nan wa'anda ke da power, suke da karfi, da su sa ido bisa kan irin wa'annan mutane domin suna gurbata al'umma. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Za mu koma a cikin karatunmu. A jiya mun zo mun tsaya bisa kan wannan aya, ga maganar mu dangane da Imam Ibn Ashur radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu, yana cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaqra'u 'ala al-mushrikin al-qur'ana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karantawa mushrikai qur'ani yayin da Allah ya saukar da shi. Fayasma'una ayatin na'i 'alaihim wa inzarihim bi su'il masir. A cikin ayoyin qur'anin suna jin ayoyin da ke kawo gargadi da gwabanta lamari da tsoratarwa da nuna mummunan makoma da za su koma in sun mutu cikin kafirci. Wal ayati li bisharati lil mu'minin bi husnil aqiba. A cikin qur'ani suna jin ayoyi na bishara daga Allah ke karantarwa a cikin alqur'ani zuwa ga mu'minai da kyakkyawan karshe da Allah yayi alkawari zai ba su. Fakanal mushrikuna yukazzibuna bizalika. Mushrikai sun kasance in sun ji ayan gargadi za a musu azaba, ayan bishara mu mu'minai sai su karyata. Waya kuluna suna cewa law kana lil mu'minina khairun la ujjila lahu. Inda mu'minai suna da wata alheri ko alayira ma a gun Allah, to da tun duniyan gada an dan ba su kadan. Fananu fi ni'matin wa alu siyadatin. Mu ga mu cikin irin ni'ima na wadata kuma mu ne shugabanni. Wa atba'u muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min amatin nasi. Amma mabiyan annabi sallallahu alaihi wa sallam suna daga cikin sauran gamagarin mutane. Wa kaifa yafukuna na. To ta ina za su sere mana su zama su ne wani abu a gun Allah. Bal kaifa yastahuna ma'ana. Takaka ma za a iya daidaita su ma mu da su a wuri guda. Walau kanu inda Allah kama ya kulu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Inda kaman yanda annabi ke fadi haka mu'minai suke a gun Allah. Lamanna alal mu'minina bi rafahiyatil haishi. Da Ubangiji madaukakin sarki yayi baiwan alheri ga mu'minai ya wadata rayuwarsu. Fa innahum fi halati dankin. Ga su muna ganin su cikin sananin kunci. Wala yasawuna na. Ba sa ma iya daidaituwa da mu. Falau aksahum muhammadun sallallahu alaihi wasallam an majlisihi lattaba'anahu. Da annabi ya nisa ta wa'annan talakawa gabarin fadan shi ya kore su kusa da shi, to da mu mun bi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala raddan alaihim. Allah ya maida musu martani da irin wannan tunani. Yana gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suratul an'ami qur'ani na cewa wala tadurdil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal hashihi yuriduna wajha.
kada ka kuskura ko da rana guda, ka kori bayin Allah mu'minai masu bautan Allah safi da yamma, suna kiransa suna ambatonsa dare da rana, ba kun komai ba don neman yardan Allah madaukakin sarki. Ma alaika min isabihim min shay'in wama min isabika alaihim min shay'in. Ubangiji bai dora maka isabin halin da suke ciki ba, bai dora musu irin wanda kai kake yi ba. Fatadrudahum, halbashin ka ce zaka kore su gabarin majlisinka, fatakuna min az-zalimin, idan kai haka to ka ajiye abu inda bai kamata ka ajiye ba. Ba za ka sifata annabi da zalunci, ka lura ko kalman zalunci shine wad'u shay'i fi ghairi mawdi'ihi, ka ajiye abu inda bai kamata ba, to shi ake kira az-zulm. Wal Allah yace wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd, abinda kaga mushrikan Quraishawa na fadi, haka mu muke jarabtan sashi da shashi, liyakulu a ha'ulahi manallahu alaihim min bainina, don su samu daman cewa wa'annan ne Allah ya musu niman wata alheri a tsakanin mu. Alaysa Allahu bi'alamu bishakiri, Allah bai san masu godiya bane, har zai ba irin wa'annan ya kyale mu, mu ya ba duniya lahiran ma mu zai ba. Fali ajalil kaunil mushrikin, malam yace saboda kasancewar mushrikai, kanu yukisuna hazal kiyas, su suna auna irin wannan ma'auni alfasida wanda yake na kariya, wayu galituna bihi, sa'annan kuma suna kai kawo suna ketare iyaka a cikin wannan magana. Ju'ila kauluhum bihi mu'allakan bi zamani tilawa, Allah madaukakin sarki ya sanya wannan kauli nasu maganan da suka yi yana rataye da lokacin da ake karanta alqur'ani. Fal muradu bil ayatil bayyinat, abin nufi da ayoyi bayyanannu shine alqur'ani mai girma da abin da ke ciki da bayanin da Allah madaukakin sarki yayi. Sannan anan malam ibn ashur yace wallahu fi qawlihi lil ladzina amanu, wannan lamun da Allah ya shigar da cewa suna gaya wa mu'minai, yajuzu kaunuhu lit ta'lil, ay kalu li ajali ladzina amanu, domin wa'annan mu'minai yasa kake mana haka, ay min ajali shanihim, fa yakunu hadha alqawlu almushrikina fima bainahum, wannan sai ya zama kaman sakanin mushrikai ne suke tattaunawa. Allah ya kawo labarin ya gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yace kuma waya juzu kaunuha muta'allikatan bi fi'lin litta'diyatihi ila muta'allikihi, yana yiwa kuma ya zama kauli ne da take rataye da fi'ili, saboda yana ta'addi ne da abin da yake rataye da shi. Fa yakunu kauluhum hitaban minhum lilmu'mini, sai ya zama magana lokacin da suke fadi suna nuna mu'minai ne, suna cewa wai ku irin kunga tsakanin mu da ku, waye fi dacewa da Allah ya bashi alheri. Wal ma'ana, abin nufi da wannan aya, wal jumlatu wa kam ahlakna qablahum min qarni kitabun min Allah li rasulihi sallallahu alaihi wasallam, wannan kalma da Allah yake magana, da yawa muka halakar daga cikin al'umma da suka wuce, zance ne daga Allah zuwa ga annabi Muhammad. Wa kad ahlaka Allahu ahla qurunin kaseera, Allah ya halakar da generation after generation masu yawa wa'anda suka karyata annabawa. Kanu arfaha min al-mushrikiyil arab, wa'annan mutanen da suka wuce jiya sun kasance cikin ni'ima da wadata fiye da mushrikan larabawa yanzu, sun fi su mata'an, sun fi su kaya, wa ajmal, sun fi su kyau, sa'annan kuma sun fi su wadata da irin abin da ake cewa wadata na gari, mineral resources kuke cewa ko arzikin kasa. To su Quraishawa in ba Kaaba ba garin ba komai, ruwa ma in ba don Zamzam ba da ba su samu su sha ba, garin gaba dai dusi ne, in kai shuka bai shukowa, ba abin da zaka shuka ya shuko, duwa su ne gaba daya, saboda shi dabbobin su sai an kora su sun je nisa, abinda itace guda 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 suka kakkabo kankaro shine suke iya ci, abinda yasa wannan zamani rakun masu kafi yawa a irin wayannan gurare, domin rakun masu kokaya suna ci ko kara suna ci, sa'annan kuma rakumi in ya sha ruwa yana iya ya sha
ya iya sha ruwan da zai kai shi sati biyu ba shi ya nemi ruwa ba. Kuma Allah ya create mishi tumbi guda biyu na reserve ruwa. Yana iya sha in ya koshi kuma sha ya sa reserve. In ya zo yana jin kishin ruwa yana transfer from reserve one yana ba irin wannan. Saboda shi da Allah ya tashi gaya ma balarabin kauye abinda zai gane Allah da shi sai ce afala yanzuru ilal afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat. Ba su dubin rakumi su ga irin halittan da Allah ya mishi. Duba rakumi ka ga irin sifar da Allah ya create shi. Gashi nan kato bajini wanda ya yi tawaye ko kun kai 50 ba za ku iya ba. Amma yaro kanka ne shi ya ja guda 50 ya tafi da su. Ba don Allah madaukakin sarki ya hore musu ba. To irin waɗannan dabbobi su ne dabbobin da ke da jimirin rayuwa a irin waɗannan wurare. Amma duba irin wadatan da Allah ya ba su yanzu. Komi ma aka yi mai kyau yanzu in kana son ka kai talla ko mota ma wanda ya fi duka tsada Makka za ka je ka samu ana hawa. Komai aka yi mai kyau yanzu wuri ake zuwa a je a kai talla. Allah ya tattaro alheri duka ya kawo musu. A nan a cikin wannan aya mun karanta kalmar asas. Fadin Allah wa kam ahlakna kablahum min karnin hum ahsanu asasan. Wedin asas shine kayan gida na ado abinda ake shimfida da shi na nuna alfa'ari. Zamanin gance ya kuka dress gidajen ma ne su ba su sai sun te Dubai ina ta ba wurin ake zuwa a kwaso hatta bai shi timma sai an je wurin an je an kwaso yanzu dakunan mutane da hall su duka da discotheque iri guda ne ya gashi ga dakin mutum sai ka ga wani bob sama jikin silin shi su yi roll wani lokaci blue blue ya kunna wani lokaci red red ya ilahi mutane na so su koma aljanna tun suna duniya Allah madaukakin sarki ya ji tausayi mu. Kayan ado na gyare-gyaren gida asalin shi shine wedding asas a Larabci. Alkur'ani yana cewa min aswafiha wa awbariha wa ashasiha asasan wa mata'an ilahin. Dun shi malaman tafsiri sun ce wal asasu mata'ul baiti. Buga kirji da gidajen mu yafi naku kyau. Ku je ku duba irin abin da muka tattara cikin gidan muka gyara. Wayansu malamai suka ce ainihin asas kayan gyare-gyare na gida amma sababbi. Me sufa ba a kiran shi asas. Haka wayansu malamai suke fada. Suka ce idan ya sufa sunan shi khursiya. Kayan gida ne na shimfida ne na kujeru ne na menene kai duk wani kalatun da ka sani ana sawa a gida. Akan wannan ne malamin ya kafa hujja da wata ayan da wani wakan mawaki da yake cewa takadamal ahadu min ummin walidi bina daharan wasara asasul baiti khurisiya. Kayan adon gida masu kyau yanzu sun zama sofaffi. Ka lura ko shi yasa sai ce asas ana nufin sababbin kaya tare da cewa lugan asas kai dai yana nufin kayan gida. Ai yana nan wani abu nan sofa ne amma mai kyau ne ko ba haka nan ba kuma yana da ban sha'awa. Wani lokaci ma ba sofan wani ne in ya cire mun samu sabon ba. Ai haka yake faruwa kullum. To saboda shi kayan gyare-gyare na gida shine asas. Wai da shi mutum ke buga kirji don Allah ya bashi wadata ya dress gidan shi kai kai imani amma baka samu ba inda Allah yana son ka da kai ma ka dress gidanka kamar yadda na dress nawa. To Allah ina wannan makiyasi ina hankali a cikin wannan lissafi. Allah ya kiyaye mu. Mala yace wayutul wal itlaqul mashhur fil arabiyya huwa al itlaqul asasi ala mata'il baiti mutlaqan sawa'un kana jadidan aw ghayruhu. Sabo ne ko sofo ne duka iri guda ne. Shi kuma Imam Farra malami ne daga cikin malumman lugha. Shi yana cewa al asas jam'un la wahida lahu. Kalmar asas jam'i ne na kayan alatu na gyare-gyaren gida amma bai da lafazi guda a yaren Larabci. Wannan shine fadin Malam Furra amma wayansu malamai sun yi ta'akkubi a kansu. Ana cewa wayutlaqul asas ala al-mali. Kuma kalmar asas ana magana kai in an itlaqin shi ana nufin dukiya. In ma ya zama rakuma ko ya zama raguna ko ya zama dabbobin gida
ko kuma dukkan wani abin morewa na rayuwa, shi ma ana amfani da kalmar a sa su ciki. A wannan wurin sai ya zama hum ahsanu asasan, sun fi ku kuɗi, sun fi ku raƙuma, sun fi ku awaki, sun fi ku duk wani abin morewa, in gidajen ma nasu ya fi naku kyau. To wannan za mu duke shi mu fassara wannan aya da shi. Wakila alwahidu asasatu, sabani abin da Imam Farra ya ce jami'i ne bai da daya, wayansu malaman larabci sun ce a yana da daya, dayan shi shine ka ce asasatu, wato guda daya kenan. Wayu kalu ta asasa fula, idan mutum ya gyara gidan shi yadda kurai akan ce da shi ta hassasa, ko kuma in yayi kuɗi ana ce da shi ta hassasa, ya samu abin morewa, wato duk wani dangin abin morewa yana daukan wannan mana. Wa amma kalimatur ri'ya hum ahsanu asasan wa ri'ya, akwai tilawa guda uku a cikin wannan, akwai ri'ya da hamza, akwai riya, akwai ri'ya, wa'innan duka ya zo a cikin kira'o'i, amma guda biyu su ne abinda ya inganta a yi sallah da su, saboda su ke cikin kira'a saba'iyya, shine ri'ya wanda ke cikin nan da kuma ri'ya. Karaha jam'ur badar ra'i wa badal hamzati ya'un ala waznil fi'ili bima'anal maf'ul, hum ahsanu wa asasan wa ri'ya, ri'ya fi'ili ne, amma abinda ake nufi da shi al-maf'ul shine al-manzar, abinda ake gani a jikinka na ado, ka zamo kana da ban sha'awa in ka fito kana tafiya, kowa ma ya ganka ya san ka isa. To amma wannan ri'ya fi'ili ne, amma yana zuwa bi ma'anal maf'ul, ayoyin al-Qur'ani irin wannan yana zuwa da yawa. Malam ya ce kazzabi, kamar yanda Allah yake cewa wa fadainahu bi zibhin azimin, mun fanci annabi Isma'ila bi zibin da yanka, ma'ana abin yanka ake nufi, al-mazbu abin yanka ake nufi, amma shi aka ce an fanshe shi da yanka, ma'anan abin yanka shine ri'ya bi ma'ana al-mar'iya, abin gani. Wakila wa ri'ya ala qira'ati jam'i ma'muzun, malamai sun ce wurin kira'an ri'ya akan kira'an jam'ur ana sa mishi hamza, ai a hasanu manzaran wa haiba, idan muka fito mun fi ki kyau na adon jiki, sa'an nan mun fi ku haiba a idanun mutane, wa hiya min fi'li ra'il basariya, wannan ma'anan shine gani na ido, wal muradu bihi allazi tarahu al ainu min haihatihim al hasana wa mata'ihim al hasana, shine abinda ido ke gani na haiban da suke ciki da kyakkyawan sifan da suke fitowa da kuma kayan alatu da morewa da suke da shi. Amma Imam Kalun ya karanto daga Nafi'u Ibn Zakwan kira'ar riya bit tashdidil ya'i kawai bila hamza, babu hamza a ciki, imma ala annahu min kalbil hamzati ya'an wa idgamiha fil ya'i, imma ya share hamzan ne ya mai da shi ya'un, sannan ya shigar da ya'un nan cikin ya'un kuma, shi yasa sai ya samu shadda, ya samu tanwini a wurin kira'a. Wa imma ala annahu min rayyi, ko kuma ya karanta riya daga rayyi, ma'anar rayyi shine ni'ima da wadata da jin na'isha, kaman daga cikin sunanakin aljanna ma ar-rayyanu ko Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna fil jannati babun yuqalu laha ar-rayyan, wuri ne da ake jin dadi na morewa, bi ma'anar shi ni'ima. Wannan kira'a wa asluhu min rayyi diddul atash, asalin rayyi shine koshi kishiyan yunwar ruwa, kishi ruwa ko kaga nayi ausan fofowa, ai mutane na ne mu da su ne yan mu da su ne, to barin ce nayi ausan kasuwa advice da shi ba komai. Koshi da ruwa da kishin ruwa, saboda idan mutum yana jin kishin ruwa, in ya samu ruwa in ya sha sai a ce yayi me, shi ma sunan shi ya koshi. Yace li annar rayya yustaharu litta na'umi kama yustaharu talatufi litta'allumi,
amma wannan koshi din na kishi ana istihara da shi a cikin ni'ima kamar yadda ake istiharan ainihin hallaka game da wani abin da ya kone ka na zafi. Wa kullu ali asirin karnu, a wannan wurin muke cewa koshi nau'i guda biyu ne. Idan mutum yana jin yunwa in ya ci abinci sai a ce yayi me, ya koshi. To amma in ka ga wani kuma zai wuce jikin shi na walkiya, agogon shi gold, motan shi ya isa, in ka ga gidajen shi fitilun da ke wurin sai ka ce wani yanzu dai ya koshi ko ba haka ba. Ai ba iska ga da wannan koshi ko. Wataƙila ma lokaci yana jin yunwa, me yunwa ma shi kyansu ne da rana. Amma duk da haka kace yayi me, ya koshi. Ya koshi da me kenan? Ya koshi da kuɗi, yana cikin ni'ima. Eh, to saboda shi idan muka yi wannan karatu, ka gani amfanin tilawa kenan ko. Tilawa ya zama ya zo da ma'anoni daban-daban, yana ba da fassarori daban-daban. Idan muka bar shi ri'iya wanda ke da hamza shine a gansu cikin kaya masu ban sha'awa, amma muka mai da shi ri'iya shine wadata na dukiya wanda ba she jikin shi ko rigan shi kawai ya gwada maka ba, ya koshi da kuɗi, ya koshi cikin wadata. Imam Sharawi na da kalmomi masu kyau, amma anan wa kullu ali asirin karnu nan Allahum ahsanu asasan wariya wa kam ahlakna min qablihim min karnin kenan. Dukkan mutanen da kuka yi zamani guda ana ce da ku generation kenan ko, eh, karni guda. Liman ba'dahum, idan sun wuce wayanda suka zo bayan su, to su karnin da suka wuce kenan. Yace akan wannan ne kila summu karnan li iktiranihim fil wujudi, saboda haka ake ce ma wayanda suka wuce da wanda suka zo baya, in kun wuce shi a ce karni kaza karni kaza, domin wayanda suka wuce ku ga kuna. Wakila alkarnu humul jama'a, a wani kauli aka ce alkarn ana nufin jama'a, almutaayashuna zamanan, wayanda suka samu rayuwa a cikin zamani guda. Bihaisu tatadakhalu bainahumul ajyal, ta inda tsakaninsu generation guda za su iya haduwa lokaci guda. Ka samu kaka, ka samu da, ka samu jika, ka samu jikan jika, a wani lokaci duk zamani guda sun samu sun rayu. Mun lura da kyau, ai yanzu an haifi masanda kuma ga Muhammadu Lamini ya kusa aure. Amma sanda na da Kanwa, yanzu Aminu na da umma kenan ko ba gaba. Kwara biyu Kamita ta kai aure, shi yana da jikoki ma watakila. Oh, to shikenan sai kaga ku duka sunan ku generation guda. Mun lura wato sawun zamanin da al'umma suka samu, yace fataral jaddu wal habu wabni wal hafidi ma'an wa kad kaddarul karna bi mi'a am. Shehu Sharawi yace malamai sun kaddara menene karni, menene karni, da malaman Larabawa suka kai suka kawo suka ce kai shekara 100. Saboda mutum da in ya wuce shekara 100 dai in ba irin falalan su chief imam ba, ai magana kuma ya kare. Isa sun kaddara karni shekara 100, kuma wannan yana da itlaqin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairul karni karni summa allazina yulunahum summa allazina yalulahum. Mafi the best generation da aka taba yi duniya shine wanda suka yi zamani da ni, inji Annabi Muhammad, sannan wanda za su zo baya, sannan wanda za su zo baya. To da me ake itlaqin karni shekara 100? Shine hadisin da manzo Allah wata rana ya fito yace yau daga yau ganin zuwa shekara 100 ba mutum guda ɗaya da ke rayuwa a ban kasa za a same shi da rai. Kuma mun lura da kyau, mun yi karatun shi a lokacin da muke maganan hadar na da rai ko ba shi da rai, mun yi wannan karatun, mun kawo yanga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shikenan, kuma ya ce mafi the best generation, mafi al'umman zamani da suka fi kowa shine zamanin shi. Sannan ya ce nan zuwa shekara 100 duk mutumin da ke doron kasa ba za a same shi da rai ba. Sai ya nuna shekara 100 shine wani abu, shine generation guda. Mun lura da wannan magana. To bisa kan wannan suke tawili. To amma idan muka koma zuwa ga ayoyin Alkur'ani mai girma, kad yutlaqul qarnu ala jama'a allazina yajtami'una ala mulkin wahidin, wani lokaci akan ce karn majama'an da suka tattaru bisa kan sarauta guda, aw risalatin wahidin, ko kuma karkashin manzanci guda. Yanzu mutanen Fir'auna, Fir'auna an ce yara su shekara 400 ne,
kana ji da kyau, to amma mutanen shi duka generation shi ne, alhalin kuma ya fi shekara 100. Mun lura da kyau, aw risalatin wahidin ko kuma bisa kan manzanci guda, tala zamanuhum aw qasura, zamanin su yayi tsawo ko yayi gajere. Mutanen annabi Lutu shekaru ɗan kadan ne a aike su cikin su, su karya tashi su nemi halaka shi, Allah zo a halaka su, ba su kai ko ina ba, cikin dan zamani ne kawai aka yi wannan duka aka kare. Mun lura ɗan shekaru ne kidayayyu, to amma annabi Nuhu fa shi kuma sai da ya kusan shekara 1000, amma mutanen shi duka su ma wani abu ne, su ba karni ne. Allah madaukaki sarki yana fada wa qaumi nuhin lamma kazzabur rusula agraknahum waj'alnahum linnasi aya wa'atadna lizalimina azaban alima, sai ce wa ada wa samuda wa asabir ran, sai ce mai wa qurunan baina zalika kaseera, ashe shi ma mutanen shi nan gaba dai da aka halaka su, su ma sun shiga cikin kar. Imam Sharawi yana cewa ikhtilaful qira'a a cikin qira'an alqur'ani idan ya zo, a wani lokacin yana zuwa da ma'anoni mutaqarib wanda suna kama da juna. Yace asalin wannan sabani ya faru ne a lokacin da aka rubuta alqur'ani, ba a yi ma alqur'ani digo ba, ba a yi mishi wasali ba. Menene sababi? Yace ihtimadan ala malakatil arabihi wa fasahatihi, saboda balarabin zamanin na wannan zamani shi ainihin original larabcin shi ya isu, in ya ga abu ya bambanta tsakanin bawun da tawun, maimakon siyakin firan da ake yi, saboda karfin larabci na wannan zamani gurgudun siyaki. Yace haka la abin kuma ya saurawo har zuwa lokacin zamanin Banu Umayya, da waɗanda ba musulmi ba, ba larabawa ba, suka shiga musulunci, to su suka zo suna karatu suna batawa, sai ya zama dole a bambanta musu tawun da ba'un da sa'u, yadda za su iya gane difference abin da ke kai. In ba haka nan ba, waɗanda suka karanta Fatiha suka bata shi, waɗanda suka karanta Suratul Tauba suka bata shi. A zamanin Hajjaj ibn Yusuf Sakafi shine ya nemi babban malamin nan da ya zo ya yi alqur'ani wasali. A nan abinda Sharawi ke so ya bada sako, cewa an rubuta qur'ani ba digo ba wasali, saboda karfin balarabin zamani, har ma ya kai yana cewa wal arabiyyu li ma'rifatihi bi mawaqi'il alfazi yastatihu ta'did alharfi almuradi, hak balarabe saboda karfin iya larabcin shi da sanin siyakin aya, in ya ga abu yana iya bambanta shi, wannan kaza ne, zai bambanta ri'yan ya bambanta rayyan, domin yanzu ri'yan nan da muke magana kan shi, idan da ba digo ba wasali, da me zaka karanta shi? Ra'un da yawun kawai zaka gani, to a me zaka karanta shi? Yace sai sa qira'a a wurin digo aka samu sabani, da aka samu sabanin wurin digo sai aka samu sabanin wasali, sai aka samu sabanin ma'ana. To amma gaba dayan su kuma kakab ma'anan bai bata wani, duk inda wani qira'a yazo ya bata ma'ana, kaga malaman Qur'ani sun ce ba haka aka karanta shi ba. Sai ya buga misali ayan suratul hujurat, in ja'akum fasikun binaba'i, Allah ya ce fatabayyanu, a wani qira'a an karanta fatasabbatu, to yanzu da zaka rubuta fatabayyanu da fatasabbatu, in dai ka share digo abu guda zaka rubutawa, fa da ta ko, to bawon digo shi ne yake kasa, idan na share digon kasa na sa mai guda uku sama, ya zama mai sa, ka gani fatabayya yanzu ya tuma fatasabba, eh nunun digo guda ne sama, eh idan na mai da shi digo biyu ya zama tawo, yasa fatabayya nu sai zama fatasabba tu, wurin sa digo sha biyu sake. To yanzu menene ma'anar fatabayyanu, menene ma'anar fatasabbatu? Fatabayyanu ku bincika, fatasabbatu ku tabbata. Idan kana neman ka tabbatar abu, ya zaka yi? Yawwa, sai sa yanzu kiran ya sake wara, bai sake komi ba. Mun lura da magana, kiran bai sake komi ba, tare da cewa an rawaito cewa an karanta shi haka gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a suratul bakara, Allah yana cewa sibgatullah wa man ahsana minallahi sibga, eh
akwai kira'a sunu atalla, saboda swadun ne, da ba'un, da gainun da ta, shi ne sibga. To swad da ba'un, ba'un nan ka share wasalin kasa, ka dibiya shi sama ya zama nono, ka gane ko, gainun in baka sa mai digo ba ya zama ainu, kuma da ba digo. Kun lura da maganan? Yasa wurin sa zigo wanga ya zama sibga, wanga ya zama sun'a, saboda da ba digo, amma rubutun iri guda ne. To amma menene sibga? Shine a rina abu. Ku yanda kuke zato, yanda muka zama, mu Allah ne ya rina mu da imani, sibgatallah. Ko ka ce sun'atallah, yanda ka gan mu ga haka Allah ya yi mu. Me difference a wurin mana? Fais ka gane? Wannan abu yana da muhimmanci kwarai da gaske, ma dukkan almajiri ya san yanda al'amarin yake tafiya. In ba haka nan ba, dole a zo a samu mushkila. Me yasa da Qur'ani ba digo, da aka zo aka yi digo, da aka zo aka yi digo, me ya bata? Bai bata komai ba. Sharawi ya ce li zalika kana al-arabiyyu kadiman yagdabu in kutiba ilayhi al-kitabu mushakkal. Balarabin da ba kauye, balarabin original, in ka rubuta mai wasika kasa wasali, fushi yake yi sosai. Ko yace li anna tashkil al-kalam ka annahu ittihamun lahu bil gabawa, in ka sa mai wasali kaman ka rena shi, kaman kana son ka ce mai shi wawa ne bai da understand, sai sa baraka mai wasali yanda zai gane me kake nufi. Ai ka san yanzu ko muku mun so wasali ko? Yace saboda shi zaka samu manyan malaman larabci wanda suka yi malarbuci hidima cikin nahu da ajiye ka'idan shi da irabin shi, duk ba larabawa ba. Za ka gani mutumin Andalus ne, mutumin Iran ne, wanda asalin shi mutumin Khurasan ne, ba su suka yi mai larabci, su si ba wai duk ba larabawa ba. To Abu Ayyan duk ba larabawa ba. To su suka yi malarbuci hidima sosai, suka mai wasali, suka fito da irabin shi fili, don su suna need. Ka lura da kyau, su suna need, sa'annan su understand sakon. Amma balarabin da yake original ne, balarabin shi gam ba kurashin shi, wanga duka ba abinda shi yake bukata ba ne. Ala hayyi hal wa ri'ya wa kama lakna kablaw min karni hum hasanu asasan wa ri'ya kul man kana fi dalalati falyamdud lahu ar-rahmanu madda. Wannan aya Allah yana gaya wa Annabi Muhammad, gaya musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kauli guda biyu. Imma ya zama mubahala, sai zama addu'a. Mubahala, ina magana kana magana, na kiya nawa gaskiya ne, ka kiya naka gaskiya ne, to zo mu yi addu'a ni da kai makaryaci, Allah ya halaka shi, shi yake kira mubahala. Akwai ayan shi a cikin suratu Ali Imran, kuma ayi mubahala da Yahudu su biyu, an yi da su a Makka, shine ayan suratul Jum'a, fatamannahu al-mauta in kuntum sadiqin. Abinda kuke maganan nan, to ku yi addu'a mu da ku, Allah ya kashe ku mu gani, in dai maganan ku gaskiya ne. An yi musu da shi kuma Madina bayan an komo nan Makka. Yahudun da suka zo Makka suka taimaka wa Qurayshawa wurin karyata Annabi Muhammad, kansu suratul Jum'a ya sauka nan Madina, kuma bayan manzo Allah ya koma Madina na suratul Bakara ya sauka, fatamannahu al-mauta shi kuma in kuntum sadiqin. Zaka ga wannan su biyu a Al-Qur'ani, suratul Jum'a da suratul Bakara. Nan suratul Jum'a a Makka ne akai mubahala da wayansu Yahudu da aka zo Madina kuma da suka karyata manzon Allah, Allah ya sake maimaita wannan. Sa'annan Nasara banin Najran da suka zo ziyaran Annabi sallallahu alaihi wasallam da manyan fadawansu da pastorsu, su zo su binciki shani Annabi sallallahu alaihi wasallam, an turo su ne su zo su tabbatar da gaskiyar annabcin shi, yaya za su yi in dai ya zama ba annabi gaskiya, to suna su daulan zai karye, ba musuluncin ake so su zo su karbi ba. Suka zo suka gama nasu binciken kakab, suka tabbatar da shi ne manzon Allah, amma suka nace bisa kan abin da suke na kujeransu, ko da yake sun san sun koma, an sun yadda suka mika bauya, an sun koma za a halaka su. To sai suka nace bisa kan kujeransu na cewa kai annabi ne, amma na larabawa ba na kowa da kowa ba, mu ma muna da annabinmu, za mu je mu rika. Rigiman da yake karewa
ƙarshe Allah ya ce wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku zo nadu abna'ana wa abna'akum wani sa'ana wani sa'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabta'il fa najalla natallahi alal kazibin. In kun kiya to ku fito da ƴaƴanku da ƴaƴanmu matanku da mata da ƴaƴanku kowa da kowa ya fito da dangin shi ya so mu tafi filin idi mu je mu yi sinewa mu da ku Allah ya sinewa makareci. Manzo Allah ya gaya musu shi shugaban nasu nasu da sarar banin jiya yayi kawaici sai yace ya karba ka yadda wai eh yaushe za a yi gobe to shikenan gobe. Bayan manzo Allah ya tashi ya shiga gida gari ya waye yayi shiri ya fito sai shugaban nasu cikin malaman da yazo yace kun sani ma ba hada kaumun nabiyyan kat wa'ansu mutane ba su taba yi mubahala da wani annabi ba fa asha kabiruhum wala nabata sabiruhum babban su ya saurar da rai ko kuma karamin su ya girma babu bi ma'ana an kun gama kenan kuna ku generation ya kare gidan ku ba kowa kun tashi zero sai to yanzu yaya kake ganin zamu annabi rannan da zai fita sai fita da sayyidina Ali da Nana Fatima da Hassan da Husaini da su annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fita sai suka ce mishi su dai sun withdraw ba hala amma dai su sun karbi sun bashi jizya amma ya kyale su su yi addinin su manzo Allah ya yarda da su bisa kan wannan suka koma suna addinin su na Nasara amma suna ba musulunci jizya kuma musulunci na kare musu mutunci su da dukiyar su da ƴaƴan su tunda yanzu sun shigo karkashin kulawan addini annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan mubahala kenan da aka yi da Christians. To amma wannan aya idan ya zama addu'a mubahala manzo Allah yana yi ne da Qurayshawan Makka waɗanda suke cewa wadatan da suka samu shi ya nuna su Allah yake so fiye da annabi da sahabbai to shine Allah yake gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kul gaya musu man kana fid dalalati wanda ya kasance a cikin bata tsakanin ni da ku falyamdud lahur rahman madda Allah ya kara mishi abin da yake ciki in batan kake ciki Allah ya kara maka in shiriyar kake ciki kai ma Allah ya kara maka. To irin wannan abu ya zo a cikin ayoyi na Alkur'ani mai girma kamin mu zo mu fadi cikin wannan wurin Qur'ani a wannan wurin abin da yake so ya karantar da mu cewa jira Allah yake yi bil munasaba wannan wurin da muka saya a wani Qur'ani aya ne falyabdul lahu rahmanu madda aya ya cika sannan za a doki sabo amma kira'an hafs bata cika aya ba tukuna wannan ne wurin da nace shi ma zan yi tambihi akai inna kai inda muka samu bambancin adadin ayoyin na warsh da na hafs wannan wurin yana ciki kuma na manta ban yi tambaya na naje ba ko zan tsaya yi ayi aya kuma sauran minti 20 eh bai sai ka kawo reply anan Allah madaukakin sarki yana gaya mana cewa kul gaya musu ya kai annabi Muhammad wanda ya kasance cikin bata imamu koko to Allah madaukakin sarki ya bar shi cikin halin da yake ciki in so mu gani me zai faru hatta idza ra'au ma yu aduna har zuwa lokacin da za a shiga abin da ake musu alkawari immal azaba wa imma sa'a imma su fadi cikin azaba ranar tashin kiyama Allah ya kiyaye wa imma a nan duniya kai wa imma sa'a ko kuma tashin kiyama ta rizke su fa saufa yalamuna idan lokacin ya kai za su sani da sannu man huwa sharrun makanan wane ne ke cikin mummunan matsayi wa adafu jundan wane ne mafi raunin mataimaka kalman jund shine sojoji sojoji dama ana karecin su ne saboda mai saboda su taimaka su ranar da rana ta ɓaci ranar suke zuwa fi ma'ana hadhihi al-aya a cikin ma'anan wannan aya malaman tafsiri sun yi maganganu da yawa daga cikin abin da ake nufi da wannan aya alwajhani min at-tafsir akwai nauyi guda biyu na tafsiri al-ma'rufani inda al-ulama sananne a gun malamai al-awwalu shine wanda muka fada
Na farko, anna Allah jalla wa ala, Allah madaukakin sarki ya girma ya daukaka. Amara nabiyahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi hadhihi al-ayati an yaqula hadhihi al-kalimati ka du'a'i al-mubahala bainahu wa bain al-mushriki. Ya ba annabi umarni ya fadi wannan kalma kaman addu'a ce ta sinewa tsakanin shi da mushrikai. Wa idahu ma'anahu ya kuma yi bayanin ma'anan wannan aya. Abinda yake bada ishara kul ya nabiyallahi. Ka gaya musu ya kai annabin Allah. Li ha'ulahi al-mushrikina ma wa'annan mushrikai allazina da'aw annahum khairun minkum. Wa'anda yake idda'aw sun yi da'awan cewa su sun fi ku alheri. Wa annad dalila ala zalika annahum khairun minkum makaman wa ahsanu minkum nadiya, saboda sun fi ku wuri, sun fi ku kuma jama'a mati maka. A wannan wurin Allah ya gaya wa annabi Muhammad, in abinda kuke zaton shi ne, to shi dai ga addu'a za ka yi. Kul man kana minna wa minkum fid dalalati ay ala al-kufri wad dalali ala tariqil haqqi falyamdud lahu ar-rahmanu madda, to Allah ya bar shi cikin abinda yake ciki ya dakata mishi har zuwa lokacin da Allah madaukakin sarki zai kama shi. Kalman yamdud daga al-maddu shine ja. Yanzu kana rayuwa ne, to a ja maka lokaci cikin abinda kake ciki. Ka lura ko ce sa fi'ili ne addu'ai wa yamutu ala zalika, me shi kuma ya mutu cikin abinda yake. Wala yarjiu anhu, mai addu'a kar me shi saki addini hal abada. Bal yastamiru ala zalika hatta yara ma yu'iduhu Allah subhanahu wa ta'ala, ya saura hal ya ga abinda Allah ke mishi alkawali. Imma azabun fid dunya, imma Allah ya mishi azaba a nan duniya ta hannun ku musulmi, kamar yanda Allah ya ce katiluhum yu'azzibuhum Allah bi aydikum, ku yake su ya kai annabi Muhammad, ubangiji zai musu azaba ta hannun ku. Aw bi ghairi zalika, ko kuma da wani nauyin daban na azaban a duniya. Wa immal azabul akhirati, ko kuma azabal lahira imma tu idan sun mutu wahum ala zalika al-kufri, akan bisa kan wannan kafirci. Wa ala hadha at-tafsir, malam mai adwaul bayan yace akan wannan tafsiri, fasigatu talabi al-madlul alaiha billami fi qawlihi falyamdud ala babihi. A wannan wurin da zaka ce falyamdud siga ne na roko, to yana kan bisa kan babin shi, babu dama a canja mishi ma'ana. Wa alaihi fa hiya lamud du'a bil imla bil imhali fi dalali ala dalin min fariqaini. Akan wannan lamun da ke cikin wannan lafazin, lami ne na addu'a na tabbatan azzalimi batacce bisa kan batan shi tsakanin bangaren mu'minai da kuma bangaren kafirai. Wannan tafsiri da muka fada shine abinda Ibn Kasir ya fassara wannan aya da shi, kuma bai zo da al'ada shi yanda ya saba ba anan ya isu da wannan fassara. Haka Ibn Jarir At-Tabari, wannan siga ce ta addu'a. Wa naziru hadhihi al-ma'ana, irin wannan aya shine ayatul mubahala wanda muka karanta muku, wanda ya shiga tsakanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da nasara banin Najran. Faman hajaka fihi min badi ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nadhu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kazibin. Sa'annan kuma mubahala da aka yi da yahudu so biyu a Makka a suratul Jumu'a, na biyu a Madina a suratul Bakara. Wannan shine wajihin farko. Wajihi na biyu, anna sigata talbi fi qawlihi falyamdud, wannan kalma da Allah yake gaya mana kul man kana fid dalalati falyamdud, to me shi ya saura. Yuradu biha al-ikhbaru ala sunnatillahi fid dalil, abin nufi ba addu'a bace, ana bada labarin tabi'an Allah a cikin wanda suka zabi bata dangane da rayuwar shi. Wa alaihi, idan mun doko wannan ma'ana na biyu, anna Allah ajra ala adati, ubangiji madaukakin sarki ya gudana a bisa kan al'adan shi. Bi annahu yumhilu dal wa yumli lahu,
yana dakata mabbatacce ya kuma ja mishi lokaci, fa yastadrijuhu sai ya mishi talala, hatta iza ra'a ma yu'adu, har zuwa lokacin da zai ga abin da aka yi mishi alkawali, wa huwa fi gaflatin wa kufrin wa dalalin, abin da aka mai alkawali kuma shine azaba, ya shiga cikin rafkana da kafurci da bata a wannan lokaci sai a damke shi. Malam ya ce wa tashhadu li hadhihi alwajhu alayati alayatun kaseera, irin wannan fassara da muka yi ma wannan aya na biyu, ayoyin alqur'ani da yawa sun yi ishara zuwa gare shi, ka kaulihi ta'ala, kaman fadin Allah da ya ce wala yahsabanna allazina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim innama numli lahum liyazdadu isma, kafurai kata su zata cewa abinda suke ciki na wadata, mun dakata musu wannan dakatawan da muka yi bamu kama su yanzu ba, kasu zaci alheri ne, innama mun dakata musu don su kare laifi kan laifi, saboda kamun kuma yayi sanani. Da fadin Allah da yace falamma nasu ma zukiru bihi fatana alaihim abwaba kulli shay hatta iza fari'u bima tu ahaznahum baktatan fa izahum mublisun, yayin da Allah ya ba su wadata suka yi wasi da umarnin Allah, suka saura cikin ni'ima da annashuwa da jin dadi, sai azaba ya rike su a girshe. Wa mimma yu'ayyidu hadhal wajha, daga cikin abin da ke farfafa yake karfafa wannan fassara shine hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ibnu abi shayba da imamu munzir da abi hatim suka rawaito daga habibu ibnu abi sabitin a cikin kira'a na ubayy ibnu qabin, shi da yazo karanta wannan aya, ya karanta shi kul man kana fi dalalati fa innahu yaziduhu Allahu dalalatan, wanda ya kasance cikin bata to Allah zai kara mishi bata. Mun lura da kyau, wannan yana cikin Qur'ani Ubay ibn Ka'b, na yi maganar shi da yawa, na gaya muku kuma cikin Qur'anin shi akwai wani abu karin fassaran ma'ana, amma ba tilawan Qur'anin ba, amma da yazo ya mutu wa'anda suka doki su ba su je sun bambanta fassaran ma'ana bane da kuma karin bayani bane ko tilawan ne, sai suna ganin shi shi ma Qur'ani ne. To Allah ya taimaki al'umma da malamai makaranta Qur'ani wa'anda suka tattaro wa'annan, suka yi bayanin wa'annan wurare, sa'annan suka fidda su daya bayan daya a cikin Durarul Mansur. Malam mai Durarul Mansur ya nakalo wannan magana daga gare shi, daga wannan wurin Imamu Sharawi a cikin tafsirin shi, yayin da yazo falyamdullahu arrahmanu madda, yace Allah zai ja musu lokaci ne a duniya kamar shi ma ya zabi wannan tafsiri na biyu, sai yayi hujja da fadin Allah da yace man kana yuridu hasal akhirati nazid lahu fi harsi wa man kana yuridu hasad dunya nutihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Allah yace wanda yake rabon lahira yake nema, za mu kara mishi, wanda ke neman rabon duniya to shi ma za mu bashi, amma lahira bai da yabo. A wani wuri Allah madaukaki sarki yana cewa fala tujibuka amwaluhum wala auladuhum inma yuridu Allahu liyu'azzibahum biha fil hayatid dunya wa tazhaka anfusuhum wa hum kafirun, kada ka bari dukiyansu da abinda suka samu na ƴaƴa da wadatan duniya, kar ka bar wannan ya kayatar da kai, Allah ya kyale su da wannan ne. Ubangiji yana nufin yin haka ne saboda yayi musu azaba a nan duniya tukuna, ranan da rai zai fita, ran zai fita ne a cikin hali na kafurci, wata za haka anfusuhum wa hum kafirun. Ku yi kokari ku yi silent wanda wani shawara an ya dan taba juna a fita, yana da kyau kwarai, kar ya dauke hankalin mu, Allah ya saka muku da alheri. Hatta iza ra'aw ma yu'aduna imma al'azaba wa imma sa'a, kalman imma al'azaba da fataha anan aka karanta shi, wa imma sa'a wannan nasaba an yi shi badali ne akan ma, hatta iza ra'aw ma, hal yayin da suka ga abinda
To, sai azaba ya zama badali. Shi kuma badali yana dokan wani abu ne, yana dokan shagali, shakli ne na farko, saboda maf'ulin bihi ne mansub. Domin shi zaka iya karanta shi hatta iza ra'au azaba, hatta iza ra'au sa'ata. Ka lura ko maf'ulin bihi mansub ne. Saboda shi yasa wannan badali ne akan ma abinda ke tsakanin su ma yu aduna abinda aka yi musu alkawari ko dai azaban a nan duniya ko kuma taran tashin kiyama Allah ya kiyaye fasa ya lamuna da sannu za su iya sani man huwa sharrun makana wane ne yake cikin wani wuri wanda yake mafi sharri imma makanan ya zama bigirin da kake shi ne wutan jahannama ko makanan ya zama masayin da kake da shi yanzu a nan duniya suna jin suna da matsayi sai sa muminai na cikin sharru hali amma kuma su suna cikin ahsanu hali idan an je lahira a nan za su ga bambanci tsakanin wa'annan da wa'ancan ranar tashin kiyama inda suka yi muminai izgili Allah madaukakin sarki zai mai da shi akan su a suratul mutaffifina ya gaya mana scenario yanda abin zai zo ya karasu insha Allah ta'ala da wannan muke cewa za mu kulle wannan karatunmu na yau saboda a bamu ansan mu na jiya mu kuma zo da kyautanmu akwai wanda ya tambaya wanda ke outside na ce eh to amma ban zan bangan shi ba yau ko ya zana mini wannan ko ya sani mini audio ban sani ba wani ko kuma bari mun kai ayar muka ja lokacin kuma ai kun zo ku fado kai da saurayi ko ba haka nan ba والله دي يا منا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت مولاها فنعم المولى ونعم النصير سيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا وأنين ما في روني الجندا شين ردنا والنظام تعليكي أكي saboda yana bukatan bayani tukuna mu shiga ayan wayazidullahu allazina ihtadaw kula wal baqiyatu salihatu hayru inda rabbika sawaban wa hayrun amala bukatun mun alheri Allah ya biya wayanda suke taimakon wannan masallaci Allah ya taimake su masu fama tunda aka fara azumi wanda ta yi mana koko da kosai da wayanda suka kawo biya wanda suka yi miya kowa abinda yayi Allah ya gani Allah ya sa mizani rayuwar mu Allah ya sa albarka asirin mu Allah ya rufa lahirar mu Allah ya kyautata shi ibadun mu Allah ya karba muna cikin kwanaki na karshe ne falala duk abinda Allah ke ba bayin sa na gari Allah ya bamu dare na lailatul qadri Allah ya sa mun dace da shi ubangiji ya sa wannan ibada da muka yi na ramadan sababi ne na kankare zunubin mu duka baki da abinda ya saura na ramadan Allah ya nuna mana karshen shi lafiya Allah ya nuna mana wannan Ramadan da yawa yanda muka fara da alheri zuwa yau Allah sa karshe shekari da alheri abinda muka koya shi na bin Allah na sallah na salati ubangijin Allah ya sa wannan abu ya cigaba cikin rayuwar mu abinda muka bari na sabon Allah na kariya na kofi na dukkan wani abinda muka san bai da kyau Ramadan ya zo mun kame to Allah sa bayan Ramadan ku mu ci haka sirri wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بابانك يا أولي بزورا أكوي هنيا كيكو مكا أولي ديام دبابانك يا أولي أمانتا ai ba ta cikin wanda Allah ya hana ka akwai hanya me zai hana ai ba babban kai ya fita ba ado ba ya fita ke ka aure ta baban ka na auren man kana auren diya ba su wanda aka hana mu auren su Qur'ani ya ambace su eh قربت عليكم امهاتكم وبناتكم واواتكم واماتكم وحالاتكم وبنات الاخ وبنات اوت واماتكم اللاتي ارضانكم
wax waatu ko minar da war bay mu la ci fi wu jorok mu duk way da ngay ul musalatu min nisaay du pata ci ki di yamma tamba banka ko ba haka ba eh ba banka ya fita ba kan wanka bane ba ku sha man maguda ba chicken akwai ha shi kenan shi ka aure ta ba komai ha Allah ya yarda ba ta cikin mutanen da aka haramta maka auren su shi kenan shi kenan ana na kamba aha mutum ne wai da lafiya ya sabe ya yi a ba dole ne jira ba ba dole ne biyan bashin azumi ba dole ne a jira ba azumin da yake dole a jira shine azumin da ya zama wajibi kawai in ma na ramadan ko na kafara mun lura ko azumin da ya zama wajibi ka biya biyan shi ba dole ne a jira ba amma azumin kafara da azumin ramadan kana da lafiya shi dole ka jira azumin kafara Allah ya ce sharai mutatabi'ai mun lura ko haka azumin kafara yake shi kuma ramadan da sharu ramadan allazi usila fil qur'an min awwalihi ila akhirihi aha amma ka sha ramadan don kai tafiya ko ka sha ramadan don kai rashin lafiya ko ta sha ramadan saboda al'ada ko ta sha ramadan don shayarwa ko don ciki idan za ta biya tabiya dai yau sati biyu tabiya guda ta dai kidaya ta make sure ta biya ya kare ya kidaya ya tabbatar da ya biya ya kare shine kawai banda shi ba dole shi ka jira ba sannan duk wani azumi da ya shafi nafila kamar sit shawwal kai shawwal ya wuce kai shida shikenan mun lura ko dama an ce sitin min shawwal shikenan a cikin shawwal dai ka samu shida kai dai kai kare ka samu shida shikenan bal malikawa ma sun ce ka bar ma shawwal ya kai dai kai shida saboda su ladan da suke gani ayi lisafi akwai wani abu cikin ilimin fiqh ba yana da ban sha'awa mutum yayi hange shi nisa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yace azumin shawwal kwana shida yace mun sama ramadan fa atbahu bi sittin min shawwal fa ka annama sahama dahr kalman dahr yana nufi da shi sana shekara wanda ya azumi ramadan ya bi baya da kwana shida wa shawwal kamar ya azumi shekara guda wannan malamai suka ce wannan calculation ne saboda man ja'a bil hasanati falahu ashru amsaliha Allah ya ce in kai alheri guda ya baka 10 kai azumi wata guda in za baka 10 ya zama wata nawa kai guda 10 za baka shi 10 ya zama wata nawa ya zama wata 10 ko ba haka ba shekara wata nawa ne to sai kai azumi kwana 6 6 kuma 10 6 so 10 nawa ba 60 ba 60 wata nawa kenan wata biyu kenan ga wata biyu ga wata 10 ya zama nawa ya zama shekara guda sai sa calculation ne kullu rada mun yana to in ko ya zama calculation amma tun shawwal laysa ala babi kawai don ya zama kwadaitarwa ne sai sa ko zulkida ma dai kai shida shi ma dai kana da ladan wata biyu ko zulkida jama'an dai kai shida dai kana da ladan wata biyu ko amma wayan suna tunanin kamar in dai shawwal ya wuce ba zai iya yi ba kuma wannan fahimtar ba haka take ba sai sa in abu ya zamo ya zo bisa kan lissafi ne aka yi ka lura to lissafin zai iya bi ko yaushe na bi ya zo in dai bisa kan lissafi ne to lissafin shi bai karyewa yanzu mutum ya yi haji yanka ya kama shi bai samu yayi ba azumi kwana nawa zai yi maka fasiyamu salasata ayyami fil haji wa sab'atin idza rajatun tilka asharatun Allah ya ce yayi 7 ya zama nawa to she biyar guda yayi 5 maka in yazo gida nawa zai yi ha almuhim nawa ne adadin da ake bukata yawa idan Allah ya sa a makkan yana da kwanaki da yawa zai iya yayi 10 sai yayi duka 10 maka in ya komo gida nawa zai yi babu kun gane maganar amma ba za ka ce Allah ya ce yazo gida 7 shi yasa koda yayi 6 daga makan yazo gida dai tunda an ce wasu ba ta yi zarar da tun ka zo shekai ba no ba haka bi yake ba
Shiyasa idan abu na tare da lissafi ko takyidin lokacin kaga yanzu nan Allah ya ce fasala su tayyami fil mi fil hajji wa sabhatin idza rajatum kaga ai takyidi su an gwada uku inda zaka yi an gwada inda zaka yi bakwai ko ba gwada ba to amma takyidin lokacin laysa abla babihi to mutun mace ne she tana son ta yi shikenan sha al'ada yazo bai saki ba har ranar komawar ta gida bata samu ta yi hukum baka ba sai komo gida ya zai eh to kaga ni ashe takyidin lokacin bisa kan lissafi kuna ji da kyau bisa kan lissafi kayyade lokacin ba shine magana ba wataƙila ku fahimci magana kasan karatun akwai annabi ya ce shida cikin shawwal in shawwal ya kare ya kare ka fahimci wannan ba wanda zai fada da kai amma wanda ya fahimci kuma lissafi akai kai ba ka kai fada shi kaji kai ma kai kai fada shi kar a samu rigima alahayyi hal biyan bashi ba a jirawa bai zama dole ba wa zai bani an sana na jiya to shikenan damu ya kare muna zuwa bisa kan wannan aya insha Allah tsakala tsakanin gobe ko jibi mun zo kai wannan aya shine wakalu tahzar rahman walada arna sun ce Allah ya rikida nace da zan fara surar nan nayi magana kai na kai minti 40 a wurin barin fara baku amma yanzu na baku guideline kyautan na rage ku a wurin fassara ka ha ya ayin sat ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا الصلاة والصيام وأشرنا في زمرة خير الأنام اللهم إنا مؤمنين وأمتنا مسلمين محسنين طائبين طاهرين لله رب العالمين لا مبدلين ولا مغيرين ولا فاتنين ولا مفتونين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون السلام على المرسلين والحمد لله رب